To dogaro da tambayar ka ta cewar ga Najeriya tana da sojoji da ƙarfin soji da kuma kayan yaƙi wadda suna ɗaya daga cikin na farko-farko a nahiyar nan tamu ta Afirka, kuma ga shi a duniya ma ita ce aka ce kamar ta ɗari da wani abu. To akwai abubuwa da yawa wanda kusan za mu ce su suka haɗu suka jawo wannan matsaloli suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Farko dai akwai rashin tsari da ingantaccen jagoranci wanda kamar a turanci ake cewa strategic coordination. Sojojin Najeriya tabbas kowa ya sani suna da kayan aiki da yawan ma'aikata, amma a lokuta da dama matsalar su shine ingantaccen tsari. Wannan shi ke jawo mana matsalolin da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Sai na biyu za mu iya cewa cin hanci da rashawa wadda aka ke cewa corruption. Rashin gaskiya da almundahana a ɓangaren tsaro ya sa kuɗaɗen da ake warewa don kayan aiki ko kuma horar da su jami'an tsaro da kayan leƙen asiri suna shan matsala, ana samun cikas kwarai da gaske. Su wannan na rage ingancin ayyukan su jami'an tsaro a fagen fama. Sai na uku yawan matsaloli a lokaci ɗaya wadda kamar a turanci ake cewa multiple security threat kenan. Nigeria kamar yadda kowa ya sani tana fuskantar barazana daga fannoni da dama. Farko dai an sani a arewa maso gabas Boko Haram da ISWAP, sannan 'yan bindiga da garkuwa a arewa maso yammacin Najeriya, rikicin makiyaya da manoma a arewa ta tsakiya, ga kuma fashi da tashin hankali a yankunan kudu da kudu maso yamma. Wannan yawan barazana dole kowa ya sani zai iya raba hankali da kuma ƙarfi, wanda hakan ke raunana tasirin dakarun soji a kowane yanki. Sai na hudu za mu iya cewa kamar rashin haɗin kai tsakanin su jami'an tsaro ɗin gabaki ɗaya wadda ake cewa kamar lack of interagency cooperation. Idan muka duba za mu ga jami'an tsaro a Najeriya kamar sojoji, 'yan sanda, DSS da su jami'an civil defense sau da dama ba su haɗa kai yadda ya kamata ba. Wannan kwa rashin haɗin gwiwa yana haifar da baraka da rashin ingantaccen aiki kamar yadda kowa ya sani. Sai na biyar rashin aikin leƙen asiri mai ƙarfi, weak intelligence gathering kenan. A wasu lokuta jami'an tsaro ba su da isasshen bayani kan motsin 'yan ta'adda kafin su kai hari, wanda ke hana su hana hare-haren kafin su faru, har sai sun faru, wato kamar wanda ake cewa kenan proactive measures ba a yi har sai abu ya faru kafin kuma a je watakila ma a kan mai uwa da wabi wanda bai ji ba bai gani ba ma abun ya shafe shi. Sai na shida uwa uba shine talauci da rashin aikin yi wadda ake cewa socio-economic factors. Yawan matasa da ke cikin talauci da rashin aikin yi na taimakawa kwarai da gaske wajen janyo su cikin ayyukan ta'addanci, musamman a yankunan da gwamnati ta gaza samar da rayuwa mai kyau. Na bakwai shishigi na siyasa a aikin tsaro. A wasu lokuta ana amfani da jami'an tsaro wajen cimma manufofin siyasa, wanda hakan na rage musu tasiri a wajen gudanar da aiki cikin gaskiya da tsoron Allah. A takaicen takaicewa dai saboda lokaci, abin da nake faɗi gaba ɗaya shine duk da ƙarfin soja na Najeriya, idan ba a gyara waɗannan matsaloli ba, musamman rashin tsari, cin hanci da rashin leƙen asiri ingantacce, to ƙasar za ta ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro, saboda ba wai yawan bindiga ko sojoji ke kawo tsaro ba, sai an haɗa da shugabanci na gari, dabaru, gaskiya da kuma haɗin kai ingantacce.